أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar lahadi 23 ga watan Zulqa'da Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 4 ga watan July miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 insha Allah idan ba manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul qamar karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 531 a kuma ƙarshen ita suratul qamar din fadan sama daukakin sarki innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir wanda ayu bisa karfi ku Allah ta'ala za mu tashi farkon suratul rahman insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم سورة الرحمن عز وجل مكية suratul rahman azza wa jalla ar-rahmanu kenan sura ta 55 ayoyinta 79 da 7 nan kuma tana da 78
kuma sura ce wacce take ir Makka wacce ta zo ta tabbatar da rahmaniya ta Allah subhanahu wataala wanda wasu suke ganin kamar babu ita in an ce da su usjudu lirrahmani qalu wa marrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura to suratul rahman ta zo ta tabbatar da rahmaniya ta arrahman Allah kenan fata abin da zamu kanta ci wannan sura Allah ta'ala ka sai zandidi kure da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar na ayi Allah ka bamu ikon aiwatarwa hani da zaka hane mu kuma Allah ka bamu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan sura ta ar-rahman fata Allah kai mana rahma ka ji kanmu Allah ta'ala ya ce ar-rahman sarki ar-rahmanu kenan waye ke da wannan suna shine Allah Uludu Allah a'udu ar-rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna ar-rahman nan da kuke inkarin samuwar sa allamal qur'ana shine wanda ya koyar da alqur'ani duk wani wanda kaga ya san alqur'ani nan a duniya daga ar-rahmanu ne gaskiya ar-rahmanu shine ya koya wa jibrilu jibrilu yaje ya koya ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya ma duniya karatun alqur'ani ar-rahmanu shine rahama allah allama shine wanda ya sanar ya koyar in kace allama ya koyar alima ya sani fa alima ma lam ta'lam fa ja'ala min duni zalika fatahan qariba kadi in kace alima ya sani alima an sai yakunu minkum marda eh alima an sai yakunu minkum marda allah ya san daga cikin ku za a samu rasa lafiya alima ya sani ya'lamu yana sani i'lam kai sani inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adina min thulutsayil layl mun kula ya'lam yana sani i'lam kai sani fa'lam annahu la ilaha illa allah kaji fa'lam ai i'lam ne alima ya'lamu i'lam alima ya sani ya'lamu yana sani i'lam sani allama allama ya koyar ya sanar yu'allimu yana koyarwa ko yana sanarwa allim sanar wala qadina alamu annahum yaquluna inma yu'allimuhu basharun yu'allimuhu allama ya sanar kaman allama alqur'ani kenan yu'allimu yana sanarwa allim sanar ta'liman sanarwa ko koyarwa to shi ar-rahman allama alqur'ana shine wanda ya koyar ya sanar da duniya alqur'ani nan bayan haka khalaqal insan Allah shine wanda ya halicci al-insanu mutum al-insan mutum allamahu al-bayan sane ya koyar da shi bayani in kaga dan adam na zuba zance sai kai tsammanin wata waya aka jona masa ta bayan shi amma wallahi ba wata waya daga Allah ne eh akwai wayar amma kai baka ganin ta Allah ne kawai ya fahimtar da shi ya gane da shi yake bayanin kuma yayi bayanin a gamsu a fahimtu a gane hakikanin me yake nufi in ba Allah ba wanda ya sai wannan yake ash-shamsu rana wannan mai haska duniya wal qamar da wata wanda yake haska duniya tare da sanyaya ta ita kuma rana tana haska duniya tare da dumama ta Allah ce dukkanin guda biyun bi husbanin an aje su ne dan lissafi dan idan da babu rana babu wata kai ba za ka iya gane lissafi ba wanda iya gane adadin lissafi tare da cewa bai yi rana da wata ba shi kadai ne Allahu ya halicci samai bakwai a cikin kwana biyu kasai bakwai cikin kwana biyu abin da ke tsakanin samai da kasai cikin kwana nawa cikin kwana biyu
sai ya ga maka kwatankwaci ne kimani ne saboda lokacin da Yesu babu abin da ake ce maka kwana din kai kuwa dan adam baka iya lissafi sai da juyawar rana da wata in ma dai kai lissafi da rana ko kuma kai lissafi da wata idan ka dauki wata na bature galibi suna lissafi ne na shamsiya da rana suke amfani in ka kalli watan musulunci yana amfani ne yana amfani ne da wata na kamariya tsayiro wata ake kallo a yammacin duniya ake lissafi da shi ashe idan babu rana babu wata to lissafi ya bace wa dan adam wan najmu tauraro washajaru da bishiyoyi yasjudani suna sujudi wa Allah subhanahu wa ta'ala duk da wasu sun kalli annajmu din sun ce sune tsirrai da suka tsurba tare da sakin ba kauri ko icce kenan washajaru sune bishiyoyi itatuwa waɗanda su ko babu ruwa suna nan ma'ana ko ruwan da mana ya dauke suna nan a tsaye kikin kikin hakan nan amma waccan ma'anar wannajmu cewa ana nufin tsirrai ne washajaru da kuma bishiyoyi to wannan ilimi ne na waɗanda suka zurfafa ƙarshe amma dai waɗanda ke dan tafiya sama sama to sai su ce wannajmu tauraro washajaru da bishiyoyi da Allah ya baki ɗin su yasjuda ne suna sujudi wa Allah subhanahu wataala wassamaa rafa'aha sama fa rafa'aha rafa'aha Allah kenan rafa'a samkaha fasawaha ya daukaka ginin ta kuma ya daidaita ta wassamaa rafa'aha ga sama nan Allah subhanahu wataala shine wanda ya daukaka ta kolin koli ta yadda duk saman mai sama bai iya tabo sararin samaniya wa wada'a al-mizana sanan Allah shine wanda ya aje ma'auni sikeli da za a yi awo da shi yace kuma Allah taqaw fil mizan kar ku yi dagawa kar ku yi shishigi kar ku ketare iyaka fil mizan game da lamarin ma'aunin da Allah ya saukar muku na ku yi awon ababe wa aqimul wazn Allah ce ku auna ko ku tsayar da ma'auni bil qist tsayuwa ta adalci wala tukhsirul mizan kar ku yadda ku tauye ma'auni haramun ne tauye ma mutane haƙoƙin su haramun ne zalunta mutane an karbe musu haƙoƙin su haramun ne ka tauye tip haramun ne ka tauye namba haramun ne ka tauye mudu haramun ne ka tauye dukkanin wani abin da ake awo da shi haram in ji Allah wal arda ga ƙasa ne ita kuwa wada'aha lil anam Allah shine wanda wada'aha ya shimfida ta yi aji ta yi dora ta inda ta dace dan waye wannan Allah ce lil anam yayi ne kawai dan bayi dan duniya ta amfana ba dan amfanin sa ba fiha a cikin ita wannan ƙasa din fakihatun akwai dukkanin nau'ukan kayan marmari wan nakhlu da itatu wanda binai zatul akmami wanda suke ma abota kofsa wanda dabino farkon fara lokacin da yake huduwa za ka ga cikin kofsa yake daga baya yake budewa yayi ta tafiya har wannan kofsan da da yake lilibe da shi ya zama shine dan hancin da yake rike da shi a jikin iccen dabinin kenan Allah ce akwai abun kula a nan wal habbu ga kwaya ka san kwaya ai ta gero wacce ta wahala kwaya ta dawa wacce ta wahala kwaya ta masara wacce ta wahala ballantana uwa ubaren kiye dadi yalla bai shinkafa ba ta alkama ake ba wasu ma sun manta da ita indi ba fulawa suka gani ba wani ya manta da suna alkama Allah dai yana ga maka ya manta da ita alkama sai dai ya ga fulawa kawai ai kada masa taliya tana kawai sai alkama amma a ido ya manta ma da ita a barza masa alkama a dafa masa ita ya ci ya ji tana dan abunna din alaji tana dan lumus lumus din nan wasu sun manta da wannan tsarin tini ina ana magana dadi wani shinkafa ana magana alkama ne aka yaka shinkafa alaji
ba ta alkama ake magana yanzu duk waɗannan alhububu din kwaya wanda muke rayuwa akan ta tawo ya ta tawo hala Allah kana gani Allah ka kuma sani Allah ka sauƙaƙa amma fa yanzu kai kana ganin kafin ruwan ne ya gama sauka har a gama shukan nan har a yi girbin nan har a kawo gida kai kana ganin ba za a danje jiki ba ko yaya ne wai ana ma cikin ji ko ana ma cikin karɓar sako ya Allah Allah ka sassauta wal habbu Allah ce ga kwaya nan dhul asfi mabociyar kaikayi ko kace dhul asfi mabociyar karmami sai ka kalli kalmar kamar da ta waccan cikin suratul fil faj'alhum ka asfin ma'kul faj'alhum ka asfin ka kula da kyau asf da ke can cikin suratul fil shine asf da ke nan kwaya ma abuciye kalmami kuma duk in ka ga kwaya akwai me akwai kalmami tare da ita dole ne ma'ana akwai hakkin da ke tare da ita akwai menene wanda dai sai ya daga idan ta fita sannan sai kaga shi yana nan gefe war raihanu ga kamshi wanda shi kan shi kamshin yanzu alaji ya rage matuka ya tafi makura da idan ana kirbin fura a anguwa da zaran an jefa dawo cikin turmi aka bashi us hikka ji wani kanshi ya tashi ku ya baje duk makwauta cewa an fara kirbi amma yau sai ai furan ma he ma kasan suna ka ce fura ce koko ne eh wai fura ce koko ne menene ada idan ana suye gida zaka ji kamshi ya bade anguwa uwa uba azo a fara tuyar kuli kuli zaka ji duk kamshi ya bade anguwa cewa wance ta fara tuyar kosai aje abin nan ko ta fara tuyar kuli aje abin nan ada idan ana suna a anguwa idan aka yanka rago idan ana soye kaji irin kanshin da ke tashi a anguwa ya baje ko ina amma yanzu ai sunan ma baka gane an yi ba baka san yi ba Allah kuma an soya din ba soya ba ada idan ana toye man shanu duk anguwa ko ina sai ya bade amma yanzu kana ci ma bai ka cinye ba baka gane ma ka ci man shanun ba wai da shi a cikin ma ko babu oho ya Allah ka kula da kyau ko muna ganewa albarkokin baki da Allah na tumbuke su yana zari su shay'an fa shay'an sanu a hankali muna waye gari muna zama komai sai dai a hankali to gashi ne dai wal habbul asfi war rihan ga kwaya ma abociyar wannan abun kaikayi ko kalmami war rihanu da kuma kamshi wannan na daga cikin aikin Allah subhanahu wataala karshen ni'ima da Allah ke wa dan adam ya lissafo ni'imomi mabambanta ci wannan sura shi yasa da ya kai ya raka sai yazo kuma yana tambayar mutane wace ni'imar ce daga cikin ni'imomin da ake maka ka karyata wace ce baka gani shi yasa daga nan ya fara cewa fa bi ayyi ala'i da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljannu to kadhiba ne kuke karyatawa shin daga cikin ababen da aka lissafo bayan akwai wanda baka taba amfana da shi ba shin rana ce bata taba haska ka ba ta dumama ka dumama jikinka da ita ko ko wata ne bai taba haska ma ka ga farin wata kai amfani da shi ba ko dabine ne baka taba ci ba ko ko a'a ma'aunin ne ba a taba maka aure da shi ba ko baka taba yin aure da shi ba shin kasar ce baka taba gani inda take ballantana ka ci gajiyar ta ko ko tsirran da Allah ya ce ya tsira a ciki wane ne baka amfana da shi ba
fabi ayyi ala idan wani ni'ima ne daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya kuma tare da aljannu to kaziba ne kuke karyatawa. Allah shiga wata baiwa nan ma da wata ni'ima tayi da Allah ya halice ka baka biya ko sisin kwabo ba kai ka san yanzu Baturi zai iya halitta da an biya kudi masu tsabar yawa sanin ya halitta shi kuma Allah ya halice ka ba ko sisin kwabo. Khalaqal insan Allah shine wanda ya halice al-insani mutum min salin daga wani yumbu kal fakhar wanda yake busashe yana ƙara kamar kasko in ka buga zaka ji ƙon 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 daga nan aka yi ka kai mai gardama mai mutu da jayayya ana gaya ma Allah kana cewa san raini. Wa khalaqa al-janna ya halici aljan shedanin kenan daga me aka yi shi min marijin daga wani tarsatsi min narin na wuta aka yi dan aka yi aljani inji Allah fa bi ayyi ala'i da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljani to kallibani kuke karyatawa shin halittar da Allah ya maka daga ƙasa ne ka karyata ko halittar da kai aljani Allah ya maka daga wuta wani ne karya daga ciki? Na'am rabbul masharaqayn wa rabbul magharibayn na'am fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ نعم يُخْرَجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانُ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ نعم وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ فبأي آلاء ربكما تكذبان الله يشكى الأداء رب المشرقين على شين أبنجج مهودا قدابي نرانا كينا ورب المغربين كما شين أبنجج مبهاتا قدابي نرانا سوما ma'ana makhrajus sayfi wa makhrajus shita'i da kuma mashriqus shamsi da mashriqus shita'a me ki niki sunace haka yake mashriquna as-sayf da kuma mashriqna ash-shita' da kuma maghrib na as-sayf da kuma maghrib na ash-shita' ma'ana akwai inda rana take fitowa a lokacin hunturu akwai kuma inda take fitowa a lokacin bazara haka inda take faduwa lokacin hunturu daban inda kuma take faduwa lokacin bazara daban idan ka kalli yanayin fitowar ta da kuma yanayin faduwanta idan kana da taka tsantsan da hattara da kiyayewa na ita kanta tafiyar ranar shine zaka fahimci haka wata rana zaka ga rana in ta tashi kullowa ta kan kullo ne a gabas maso arewa idan ta fito gabas maso arewa to ba za ta fadi yamma maso arewa ba ina za ta yi za ta kaikaita ta yi haka ne ta fadi yamma maso ina maso kudu randa kuma duk aka wayi gari rana mafitar ta ya canza tana fitowa a gabas maso ina maso kudu ba za ta fadi a ari a yamma maso kudu ba a za ta fadi ne a ina yamma maso arewa kaga an samu mafuta mafuta biyu da me mafada biyu kenan ku ba samu ba an same su wata ayar kuma ta gaya maka fala uqsum bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun lalle ba na rantsuwa da ubangijin mahudan rana da mafadanta dan wata rana za ka ga tsakiyanka za ka ta fito sak haka za ta wuce kuma ta fada inda ta fito kaga an samu mashariq an samu kuma mene magharib kuma wata ayar ke ga maka رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا ابنجج مهودا دمفادا
kaga sai ya hade tun daga yamma ko kuma gabas maso arewa har zuwa ƙarshen gabas maso kudu duka sunanta mashriq idan ka kalli yamma maso arewa har zuwa ƙarshen yamma maso kudu sunansa mene magrib kaga kenan an samu mashriq an samu kuma mene magrib gabas sunanta gabas yamma sunanta yamma sawa'an yamma maso kudu ko yamma maso arewa gabas sunanta gabas sawa'an gabas maso arewa ko gabas maso kudu duka sunansu gabas ko gabas ta tsake duka dai gabas dai ce Allah samu na ganewa rabbul mashriqain wa rabbul magharibain Allah shine ubangijin mahudan rana guda biyu kuma ubangijin mafadin rana guda biyu fa bi ayyi ala'i da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijin ku ya ku mutane da aljanutu kadhibani kuke karyatawa shin rana ce ba ku taba gani ba ta fito tanan ko tanan shin ko wata in ka tashi duban sa dan uwa ya kake kallon wata shi kanshi wani lokaci aina kake kake duban wata wani lokaci za ka ganshi ina yamma maso arewa wani lokaci kuma za ka ganshi ina yamma maso gabas wani lokaci kuma fa tsakiya santa za ka nemi wata Allah samu na ganewa duka wannan ulum ne ilmomi ne wadanda zahiri ma waqi'iyan ga sunan kowa na gani wanda bai da ilimin bihim inda ya tashi a wajen da ilimin yake kauye kenan to zai gane abubuwa da yawa game da abin da ya shafi tafiyar rana da wata dan ba kauye shine hakikanin wanda ke lissafin rana da wata wanda a gaban sa ake akan ina sa ake haifawan wata akan ina sa yake fara iya zama har yazo yana rarrafe har yazo yana tatata har ya zinduma da gudu har ya rankwafa har ya tsufa har ya mutu akan idan ba kauye ake wannan yau kuma su ake ja da su kauye yana cewa wata bai tsaya ba in bini na cewa ya tsaya bunnin da duk benaye ne sun daga alaji wanda shi rabon shi da watan matun bariya wacan sai bana wadanda wai uwa na ce maka yaron nan fa kaza ne kai kuma kana cewa ba haka bane yo ko uba ya isa ya ja da uwa kan danta ne in ana magana hakikanin sanin hali ai uba bai kai uwa sanin hali ba dan uwa ita fa kowa sanin abinda ta haifa halin sa ba kauye kan idan sa ake haifan watan nan kan idan sa yake rayuwa kan idan sa yake mutuwa wai kuma ya ce maka bai mutu kace ya mutu Allah samu na gani marajal bahrain na daga isa da iko irin na Allah subhanahu wataala ya cudanya albahrain teku na guda biyu ga sunan yaltaqiyani suna haduwa da juna bainahuma a tsakanin tekunan nan guda biyu barzakhun Allah ce akwai shamaki wanda la yabghiyani wani baya shiga wani baya ta'adda a cikin wani tekuna ne guda biyu amma haka suke tafiya a idan ka zaka ga kamar hada suke amma kuma daban suke inda zaka yi kokarin dauko wannan ka sashi cikin wannan ba zai zauna ba ya koma cikin dan uwansa in ba Allah ba ya sai wannan fa bi ayyi ala'i da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijin ku ya ku mutane da aljanutu kadhibani kuke karyatawa amma abun mamaki tekunan nan guda biyu yukhraju minhumal lu'lu'u wal marjanu haka ara mai karanta yukhraju yukhraju bina'un 'alal majhul kenan ko bina'un lil majhul yukhraju ana fitarwa me ake fitarwa minhu ma da tsakanin wadannan tekunan guda biyu ana fitar da al-lu'lu lu'lu'i wal marjanu da murjanin da ya kaurace mana a yanzu dan ana magana murjani to duk wanda yake da rayuwa kuma yake da hankali da rayuwa sai mai murjani a da da muna da arziki amma yanzu a yau anan cikin ƙwariyar katsina ce an sa ka neman bincike ka je ka binciko ana buƙatar a samu murjani ƙwara 10 murjani ƙwara 10 me sunan murjani ba roba da aka yi ma kala kala ba aka mata zubin murjani a murjanin ainihin kwandagen na dutsen mai kama da kwalba mai nauyin nan jigib wanda zare bai dauka sai ya tsinke sai an samu shi mai tsarkiya za a sa ita za ta dauke shi
ka gane to kaje ka neman murjani yanzu a cikin ƙware binnin katsina kace kana buƙatar ƙwara goma sai dai ka bincike inda iyamure suke arzikin din ya ja baya ya tafi kuma sai ƙare mun ci gaba ha kai jama'a wai ka bada dame a baka mudu wai kuma kace ka ci gaba dami ɗaya ka bayar fa ya kamata aka baka mudu daya shin gaba kace ko baya wallahi mun ci bayi ne tinintini babu murjani babu kaza irin su tsakiya irin su menene duk sun kau irin su mun daye mun duwa kenan duka a warwaron ma yanzu na roba daga can ake yi mana su a kawo da kuma muke kera kayanmu da kanmu mun san kima da daraja da matsayin abin lokacin muna da arziki yanzu kuma mun taloce Allah ya sauwaka yakhruju in ka karanta shi anan can yukhruju nan kuma yakhruju yakhruju minhuma al-lu'lu'u lu'lu'i na fita minhuma tsakanin waɗannan tekuna guda biyu wal marjanu da murjani can kuma yukhruju minhuma al-lu'lu'u za ka ga wasalin bai canza ba rufa'a dai ce rufa'a ce to amma mahallin ya canza idan ka karanta yukhruju minhuma al-lu'lu'u din ya kasance na'ibul fa'ili ne marfu'un in ka ce yakhruju minhuma al-lu'lu'u ya kasance al-lu'lu'u ne shine mene fa'ilun wal marjanu shi ma fa'ili ne fa'ili marfu'i ne duk inda yake haka na'ibul fa'ili ma yakan zo a matsayin marfu'i fa bi ayyi ala'i da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljanu to kazzibani kuke ƙaryatawa wani ne ba ku gani ba wani ne ba ku sani ba sai Allah ya ce walahu aljawari ara ma ya karanta walahu aljawari almunsha'atu masu gudanan nan waɗanda suke an ƙage su fil bahri a cikin tekuna kal a'lami kamar manya-manyan duwatsu jiragen ruwa kenan mallakar Allah ne Allah ne ya farar da su ya kagar da su halitta farko annabi Nuhu ne ya fara bai aikata ba sai bisa umarnin Allah wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina kaje ka sanar ta jirgin ruwa bisa umarninmu akan idan mu ne da kuma wahayinmu mu za mu ga maka yi kaza kai kaza kai kaza shikenan sana'ar ta waye ta Allahu ce mi al'alam jamu ne na alam in ka ce alam duk wani katon abu da ya daga sama ana kiransa da alami kai ko bai zama katu ba inda ya yi kololuwa ana kiransa da alam shi yasa wannan tuta taka irin ta Nigeria ko ta Ingila ko ta America ko ta Rasha ko ta Saudiya ko tuta irin ta abin da ya shafi fati na siyasa irin su CCC da DDD da kakaka ka gane ai eh ka san kowace fati za ka ga akwai kalar tutar ta kuma sawa'an siyasa jam'iyyar nan ta siyasa ce ko ta addini kowace za ka ga akwai kalar tutar da take dagawa to wannan tutar da ke sama tana fal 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 sunan ta alam jam'insa shine a alam to me yasa aka kira su da alam shine ai yana alamta maka wani abu kai ka san duk inda kake duniya in ka hangi dala da goren dutse kai ka san katin kare na katin kare Kano da ka hango kwatarkwashi kai ka san katin kare na Busau Zamfara kenan ka gane ai da ka hango zuba ko zuba yake ko mene Zuma Rock eh da ka ga wannan dutsen kai ka san katin kare ina katin kare Abuja akwai alamomin da ka gani dukan su alam ne alami ne mai alamta maka cewa ka hau kaza katin kare kaza ka isa waje kaza a da a Katsina muna da alam waɗanda da su ake alamta ka gane cewa katin karo Katsina daga uwa duniya in ma dai ka hango karfen gidan rodi ko ka hango benin yan kwana-kwana ko ka hango hasumiya ta masallaci babban masallaci wannan ko ka hango babban karfen bariki ka gane karfen bariki ka san karfen bariki ai wanda ke katsin shi ya san karfen bariki yanzu kuma ina ga maka an zaizaye shi an menene
sun ma inda kwance shine koko yana nan dan gangam amma duk an masa kishiyoyi sai kuma hasume gobaro wace ita hasume gobaro da labarin da ake bayarwa a tarihin kunni ya girmuka ka wai idan ka hauta ka haucan can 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 kole idan ka hanga zaka hango makka abin da aka ce kenan amma sai dai kuma idan ka hau ka hango makkan baka dawowa da rayuwa zaka mutu ne ban san ba a matsayin ka ne baka tsaye ko ka taba jin wannan labarin duk baka tsaye dai ya san da wannan maganar cewa hasume gobaro idan ka hauta to zaka hango makka zaka hango Ka'aba amma ba zaka sauko da rai ba wanda ita hasumiyar gobaro din ka kalle ta wani tarihi ne na asalin asali masallaci ne shine masallaci na farko ko jami'a ta farko ta addinin musulunci da aka fara bude a wannan yankin namu na Afrika wanda a wancan lokacin manyan malamai suka zo suka bada gudunmuwa ta ilimi kafin zuwan arna ɗan iska tsinin turawa katsina ta taba rike wannan kambun na cibiya ta addini na nahiyar baki daya kuma kafa ko wani yanki na tattalin arziki kafin akwai lokacin da katsin ita ke jagorancin kasuwanci na Afirka wannan yankin baki daya ba maganar Kano ake ba ita kanta nan din take zuwa katsin ta rike wannan kamban a wancan lokacin amma yanzu fa waɗannan ababen duk ana kiran su da alam duk abin da zai alamta maka wani abu sunan sa mene alam me yasa nake wannan maganar ƴan uwa saboda shi tarihi da ka ganshi ne inda Qur'ani bai so tarihi ya ci gaba da bai ambace shi ba na daga cikin durus da Al-Qur'ani yake karantar da mu akwai tarihi saboda haka dole ne a bibiyi tarihi sai dai me tarihin da ya zama tabbatacce a tabbatar da shi duk tarihin da ya zama ƙarya to ai wa wurgi da shi ai fatali da shi ai wurgi da shi a jefa shi bayan imana a jefa shi bola kawai a huta Allah ya ce walahul jawarul munshi'atu fil bahri walahul jawaril munshi'atu fil bahri kal a'lam jiragen ruwa waɗanda an kage su a cikin teku na suna tafiya yadda ka san manyan manyan duwatsu Allah ya ce mallaki ne na Allah subhanahu wata'ala fa bi ayyi ala'i wai da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikum a ubangijinku ya kuma tani da aljannu to kanzi bani kuke karyatawa to bari a kada muku kidan tashi duka me kake ji da shi shi ma zai kare me Allah ya ce alrahma kullu man alayya fan dole ai wa ya baqi wajhu rabbika ul jalali wal ikram fa bi ayyi ala كل يوم هو بشأن فبأي آلاء ربكما تكذبان نعم سنخرج لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله يجزيك الأجر كل من عليها فان Allah ce dukkanin wani wanda ke ban kasar nan sai ya kare fana ya kare yafni yana karewa fani karare aka ce fanin aka harfin nun fana ya kare to kullu man alaiha fani dukkanin abin da ke ban kasar nan Allah ce sai ya kare sai ya zan babu sannu a hankali sannu a hankali sannu a hankali Allah ke kara da komai sai a waye gari da abin da gashi nan haje bajje ko ina da shi sai a waye gari sai da kudi kuke neman shi da kudin ma da wahala kuke samu da wahala da kuma gashi ne da ka fita bayan gari ka samu da ka fita bayan gari sai ka samu tun daga in tsayi waɗannan da muke ta'ammuli da su Allah ya tafi da wasu yanzu zai kai ni a katsina a ce an baka naira miliyan 1 ka kawo angulu eh ko ka kawo shamuwa ko zarbe ko eh a ce an baka naira miliyan 1 1 million naira
ga ta ƙasa ka kawo angulu a rama kai kaje kaje dan Isa kana zuwa daga dan Isa zaka fara ganin su to amma munan katsina fa a dan Isa ga ta can amma a dan Audu babu Allah ya samu na ganewa abubuwa da yawa da da kaga shamuwa ta sha kunshin nan eh ta sha kunshi kafafun nan jazur kafar ta dau ado ya kace to me me za ka ce damuna insha Allah damuna damuna to tana ma ina ba kama ganta wallahi tana ma kasaran damunar to Allah mun tuba Allah mun tuba Allah ka yafe mana kullu man alaiha hanin duk wani abin da ke ban kasan Allah ce sai ya kare wane ne zai wanzu wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wanda kawai zai wanzu shine fuskar ubangijinka ma'ana shi din kansa mabocin jalala da karamci mabocin girma da mutunci Allahu kenan فبأي آلاء da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljannatu kanziban da kuke karyatawa kai dan adam an ce maka zaka kare abinda ke hannunka ma zai kare amma ka kiyada an ce ka wa Allah kafin abinda ke hannunka ya kare ko kai ka kare ka ki ka ce gumare ka tattara to tattara ila ka samu ko shekara 300 kana tarawa duniya wallahi za ta kare duniya dama kararrace shi Allah aikin sa na sakamako ba zai fara ba sai duniya ta tashi duka shine za a yi kyakkyawan sakamakon na ƙarshe ne duka duk anan gidan duniya mutanen kirki ana dan saka musu da wani abu cikin abin da suka yi yadda ka san kana ajiya a dan rika maka dan cire ana dan baka kafin ran da za a baka duka to suma kafirai suma na dan cira musu wani abu na azaba duk azabar da kafiri zai sha gidan duniya wallahi azabul adana ce azabul adana akwai babbar tana can duk wani dadi da mumini zai sha nan gidan duniya to wannan dan dano ne hakikanin ka san yana lahira Allah ya kai mu da imani amin idan kowa ya kare komai ya kare Allah ya zama shi kadai shi din shine to kuma sai me har yanzu ba ku gane wannan Allah ba da yake ga muku shi kadai ne zai wanzu to bari ka ji yas'aluhu yana tambayar Allah subhanahu wataala wane yake tambayar Allah man fis samawati wal ardi dukkanin wanda ke cikin samai da ƙasa Allah yake roƙo ahlus samawati yana roƙo suna roƙon sa mu ma ahlul ardi kullun cewa muke Allah dai Allah ne Allah dai Allah dai Allah yi mana kaza yi mana kaza Allah hana mu kaza hana mu kaza Allah ba mu kaza ba mu kaza Allah karbe kaza karbe kaza wani na roƙon a bashi wani na roƙon a karba wani na cewa a masa wani na cewa kar a masa babu ran da bukatun al'umma za su zama kala ɗaya kowa tashi daban ne lokacin da wannan ya roƙi lafiya wannan kuma ba dai mai roƙon ciwo sai dai kuma mutum na kai kan shi ga ciwon yana ji yana gani Allah sawaka yas'aluhu man fis samawati wal ard dukkanin waɗanda ke cikin samai da ƙasa suna tambayar Allah kullu yawmin huwa fi sha'ani shi fa Allah a kowace rana yana cikin sha'ani ka ji sha'ani a kowace rana Allah yana cikin sha'ani yana cikin kashewa da rayarwa yana cikin azurtawa da talautawa yana cikin bayarwa da karbewa yana cikin aurarwa da kuma raba auren yana cikin sa kuka da sa dariya in ba Allah ba wace wannan yana cikin ba wasu mulki yana karbe ma wasu yana ba wasu lafiya wasu kuma ciwo ke shiga su wasu zaman lafiya ke wadata su wasu kuma karancin zaman lafiya ne yake addaba su Allah kowane lokaci cikin sha'ani yake to idan kai ba yahude da kace Allah ya huta ranar asabar tunanin ka me aka yi a ranar asabar din to kace baka aiki ranar asabar kai malam kirista
da kace ka huta ranar Lahadi Allah ya huta idan Allah ya huta ranar Lahadi to me za a yi a ranar tunaninka a ce Allah ya tafi hutu wanda ciwon ciki ya kulle shi wa zai roka kenan sai Allah ya da hutu sannan a ce ai wuke na ke oga ya tafi subhanahu wa ta'ala amma ya kuluna uluwan kabira sarki ya tabbata ga Allah kuma ya daukaka game da abin da dukkanin ake tusufanta masa na ƙarya daukaka ma wace take babba fa bi ayyi ala'i da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljannu to kadzibani kuke ƙaryatawa Allah ce sanafrughu lakum ayyuha thaqalan da sanu zamu waiwaye ku ya kuma abota nauyi guda biyu ma abota nauyi guda biyu mutum da aljani kenan shi mutum da aljan da rayuwarsa nauyi ne akan ƙasa bayan ya mutu ma nauyi ne a cikin ƙasa subhanallah eh kai nauyi ne da rayuwarsa kai nauyi ne bayan bai da rayuwa ma kai nauyi ne shi yasa sai ranar kiyama ƙasa wa akhiratil ardu asqalaha idan ta fitar da dukkanin wani nauyin da idan ne ta hita huta wa alqat ma fiha wa takhallat zata jefar da duk abin da ke cikin ta tawofinta ta zama ita din sai ta ji saka yau kamar kai na ci an dora maka buhu 100 dan da aka sauke za ka ji ka ita fa kasan nan fa da mai rayuwa da matacin duk fa ana ciki ne fa ana kanta ne kawai dai shi mai rayuwa yana sama wanda kuma ya mutu ya saka shi karkashin ta kafin a jujjuya ya zama ita ina jin haka ne ashe kasa na dauke da kaya alam naj'al al-ard kifatan ahya'an wa amwata rayayyunku da matattunku kasa ta wadatar da ku duk kuna nan banta wanda duk ya ga maka yana sama to ka kalle shi kawai wanda duk ya ga maka akwai wanda ke sama kawai ka saurare shi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra daga kasan da muka halice ku a ciki zamu maishe ku kuma daga ciki zamu fitar da ku wata tashi ta daban qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun Allah yace cikin kasan nan ne za ku rayu kuma a ciki zamu ku mutu kuma daga cikin ta za a fitar da ku me kake sare kasa na dauke da kaya shi yasa in ta wofintar ta jefar hita wofinta ta zama ita hita huta sakayo sunan wani yace sanafrughu lakum ayyuha thaqalan Allah ce da sun zamu kebe lokaci dan ku ya koma abota nauyi guda biyu shin tunanin ka Allah wani aiki zai aje yazo ya kalli bayi kawai saboda tsaba tsoratarwa ne kamar yanzu a ce gwamnati za ta aje komai ta ce zamu waiwaye ka zamu zo da kai zamu yi shin tunanin ka gwamnati za ta ba aikin take ne ta kalle ka kai kadai duk lokacin take maka tana ma wani ba wai Allah zai bar wani aiki bane kawai yazo ya kalla ana gaya maka cewa ka shirya akwai ranar da zaka gamu da Allah subhanahu wataala kuma yayi tsaye kanka cewa me kai me zai saka ma da shi fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban wai da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijinku ya ku mutane da aljannu kuke karyatawa kira na gaba al-rahma يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شوار من نير ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء وكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس
rabbikuma tukazziban. Allah cika lada. Ya ma'sharal jinni. Allah zai ce ya ku taron mutane aljanu dai. Ya ku taron aljanu. Nan ku kuka fi iya shege ku ne kuke haka ku haka ku bata. Wal insi da mutane kuma kun yi ta ku iya shege bakin wurgudu. Allah zai ce to mun ba ku dama. In istata'tum idan har kun samu dama da iko idan har za ku iya an tanfuzu a ce ku tsere mana min aqtaris samawati wal ardi a cikin sasannin samai ko kasai ga ku dai mun tara ku yanzu duk mai wurin zuwa ya tafi tanfuzu ku tafi ku ba wurin kun isa Allah ce la tanfuzuna illa bi sultani babu wanda isa yabo wannan fagen da aka aje shi sai da dalili dalilin shine an auna awan ya cika cifke da ake so masha Allah aljanna dalilin kuma shine an auna abun bai yi ba kuma an samu matsala wuta tabi ayi ala'i da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljanu to kalbibani kuke karyatawa yursalu alaikuma Allah ce za a dinga aiko muku da shuwazun wani yula min narin nauta wa nuhasun ga kuma wani tartsatsi na hayaki mai tsananin zafi da yaji hayaki alaji nuhas kenan fala tantasirani kuma wani bai taimaka ma wani mutane ba su taimakon aljinu aljinu ba su taimakon mutane wace irin azaba ce wacce kana ji kana gani baka taimakon kanka ba taimaka ma fa bi ayi ala'i da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku to kadzibani kuke karetawa ya ku mutane da aljanu kowa ya zama cikin shiri fa idan shaqqatis sama'u Allah ce idan aka wayi gari sama ta tsage sama za ta tsage wai mata shaqqatu sama'u bil gamani wa nuzila al mala'ikatu tanzila sama za ta yi yagi alaji ta kekece a kofofi inda mala'iku za su sauko za mu kuma saukar da mala'iku Allah ce saukarwa ta musamman a wannan ranar fa kanat ita sama ta kasance wardatan ta zama jazur kaddihani kamar jimammiyar fata ka san jimamman fata ai fata da aka jimi aka jimi aka jimi aka jimi kuma aka rina ta ya za ka ganta Allah ce haka sama za ta kasance a wannan rana fa bi ayi ala'i wai da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljanu to kadzibani kuke karyatawa fa yawma idhin Allah ce a wannan rana ta alkiyama kenan la yusalu an dhanbihi babu wanda za a tambaya game da laifin wai dan me kai kaza ko me kai me kai Allah ne bai san me kai ba ba za a tambayi insun wani mutum ba wala jan ita ne ita ta gwada maka me ke wurin ka gane ai ba za a tambayi mutum ballantana aljani ba wani za a tambaya wai dan me kai kaza ya kai kaza waye kaza daga cikin ku wane ne mai laifin yana ina alahirin za a tambaya wai waye mai laifin fa bi ayi ala'i da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljanu tukazziban ita wannan kace tukazziban saboda babu wata shaida ban kawai wancan kuma jan wala jan in kace wala jan to ka kawai ka nu'ara ce ba shadda kawai da wasu ka gane a akwai karfi wannan karfin shi ya jaza wannan maddar da ke kan alful maddi alu baki kenan Allah ka dadatar da mu me yasa ba za a yi tambaya ba aran ma ga dalili ne ya ora hora mujrimuna bisimi hum bayu khadu bin nawasi wa laqadan na'am fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha
يطوفون بينها وبين حميمنا فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله تعالى ce dalilin da yasa ba za a tambayar ba shine yu'raful mujrimuna, ana gane miyagun bayi bi simahum da alamominsu. Allah ya ga maka alamar dan wuta shine me? Baƙaƙen fuska da kuma bullallen idanu. Allah ka mana tsare. To kone gidan duniya ne kaga mutun da an kwaka cewa ne lafiya? Kai ka san ba lafiya bace. Ai lafiya ba ta sa an kwa a hannu. Balle sai ka ce ku tsaya da Allah wani laifi kai? To zalinta sa aka yi kenan dukun ka? Ai mai laifi ana gane mai laifi da alamomin da Allah ya fitar da shi da su. Fayu'khadhu, Allah ce za a dinga kama su. Bin nawasi, jam'u nasiya kenan. La nasfa an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. To nawasi, makwarkwada ta gashin kai na tsakiya. Allah ce za a damko tsakiyar gashin kan dan adam, sai a yi bayi da shi a hada da wal aqdami, da kafafu alaji, yadda ake bankare kifi a yi gammu. Haka za a maka dan adam, mai ka shirya? Ya za ka kwace ka yi escape har a ce an kawo hari an yi ba ta kashi kai ka sulale ba a ganka ba? Wai an yi ba ta kashi kai ka sulale amma an kama wasu an kashe wasu? Kai duniya kake sulale mawa, gwamnatin duniya kake yi sulale mawa, amma gwamnatin Allah ba ka yi sulale mata? Ka isa ne ka sulale sululu? Yi ba ka ga wajen sululun ba? Ina ce in kaga ta yi doro ne ka sulala kai kasa? To ita ranar kiyama kasar miƙe take straight, ba wani tudu da kwari, ballantana ka samu wani kafake alaji. Tabi ayi ala'i, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya ku mutane da aljanu to kadhibani kuke karyatawa? Allah na ce da su hadhihi jahannamu, hadhihi jahannamu, wannan da kuke gani jahannama ce. Kaji mummunan suna jahannama. Allati yukadhibu biha almujrimuna, wacce miyagun bayi suke ce da ita ƙarya. An ce akwai sun ce ƙarya ne, ba wata jahannama. Ai ma akwai ta mata musulmi ce. Wai jahannama ta musulmi ce. Musulmi ne dai. Amma Allah ya tsare musulmin Allah da shiga jahannama. Ya dufuna bayina, Allah ce za su dinga tawafi bayina tsakani ta jahannama, wa bayina hamimin, da tsakanin wani ruwa wanda yake ainin zafin sa ya kai zafi zafi. Tabi ayi ala'i, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya kuma tani da aljanu to kadhibani kuke karyatawa? Ka dai ji sakamakon yan wuta, sakamakon yan aljanna, fa aljanna ce insha Allahu ta'ala. Allah ka azurta mu da shigarta, za mu ji kuma insha Allah ta'ala gobe. Sadaqa lahu al'azim. Abinda makaranta ya zanje, Allah ka ba mu lada. Kure da muka yi saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyayen da suka yi mana sula zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannun karami ne ko babban, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba. Mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a garin duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sitira, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya, Allah ka hure masu nasu. Wanda suke zauna a cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hure masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salatu annabi tare da isti gifari, mu haɗu a fatiha. Abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.